Ahmad Delta ne. Nauyin so da nauyin kauna ba ɗaya ne a mizani ba. Me yafi kyautuwa ga masoyi ba shi kula da nuna yabawa. Nauyin so da nauyin kauna ba ɗaya ne a mizani ba. Yafi kyautuwa da masoyi ba shi kula da nuna yabawa. Gasirai idan ba sa samu ruwa na gaba sa huda. Ballantana tsokar jika mai daraja da tarin tsada. Adalci cikin soyayya tabbas shi ka kawo yarda. Mai tattali da rikon san gaskiya shi yake morewa. Soyayya. So kaunayya. Ɗauko rayuwar yan yara kwai darasi cikin taka kalla. Yadda suke soyin suka ganshi sai sai shela. Daɗi ya mamaye ransu da kai karaya su sa kai kwalla. Na gamsu rai dangin goro yake dole sai da kulawa. Soyayya. So kaunayya. Mai sa tausayi a cikin so. Baya da tamka. Mai kuntata wa masoyi. Ya fita zakka. Daɗin zama da masoyi. Kar ya aje ka. Yarko wadan kayawa soyayya zuciyar rikitarwa. Shi so kamar littafi yake mai juya lissafi ne. Kin karanta darasi da mai yawan babi ne. Nazari cikin sake sa hankali kai aune. In kai da kyau kaga mai kyau fata na biyo dacewa. Mixed Golden Goose. Ahmad Delta ne.